Nabawiya kamariya ya taqiya zamzamiya zuriya madaniya umamiya. Ummu'Abiya Radiyya aya Radiyya ta cikin ilawa fili sufa da buya. Ikonka ne ya tsayar da sama har kasai duka, kabuwa ya girman ka ba a gano ka. Kunne ba zai ji ka ba ko ido ya ce zai ganka, ba a ce ga farkon ka ko a ce karshen ka. Ramana gudu na jirgi yayyo daban da na doki, ba wa 'yan Daudi zani kawai su koma daki. Muna a gabar da madin rasulu babban tabuki, ramar shayarwa na zo a sau mini taki. Da warwaro kowa ya sani ake yin saka, da yaya zan hautar ko ina gani in taka. Irin da aka saka can muje mu ɗebo shuka, da rabbi ya sowa suke na santa ya same ka umma. Kuma gaibu faka na ƙaba ma'aiki na ji shi babu hijabu, kuma ke da annaba a raba ku umma ko ɗai babu. Musa tunani mai tafiya da ruhin kalbu. Fadima da kwai Fadima a kowane ƙarni, duba lissafin fari ta fito a bayani. Na ji ta kitabcin rasul yayi mana nuni, sha zaman kiki huta ta alimai ya sanai ne. Umma ya sanai ne. Tasarrufin da ke juya kauni ke karshe ce, da ke ake samun duniya a can an dace. Rayuwa na zaɓe kusan kuma tsira ce, tunda na rike kaunar kuji nake na dace ya. Umma ya aziman kadari, ilahu ya tattara sirrika ga Ummu'Abiya. Ita gwalice kuma zuciyar da aka bada, ga ko duk wani matsayi a barwa fatiha. Fatawullahi la'ala mazo da fasaha, umma su suka zo da fasaha. Ewa ya san hakikar sanin ki sai Allahu, tunda buyanki da zahirinki ne musu bawu. Mai sanya gane aininki to ya hangi fasihu, la ilaha illallahu sayyada zahra'u. Ku umma ta wuce gori, dan ku ilahu yake ba da kyautuka yayi ƙari. Yana kawar da dukan wanda bai da kutun fari, baya uziri kanki ya azimal qadari. Kanki ya azimal qadari. So guda ɗaya ne takwanin sa ko wasa ne, dukkanin lamari wanda babu ku shirme ne. Mun isar wa musulmai na duniya har ne, har kiyamar ma za a je da ku a tarar ne. Can ma za a je da ku a tarar ne. Kai salati Allah ga wanda shine shirya, wanda bai da idaya a da'irar abadiya. Ciki asa da bar san mu umma farkon niyya, alihi da sahabbai a samu buɗin tafiya. Su ne kawai mabuɗin tafiya.
tsani, ku fa ku ne daga mai gida a kowane karni. Dan gwabata mai sa maza kwafin soyayya, Umar Faruku in ka bar su ka bar hanya, Usmanu komanda shiru na ce ga kunya, Ali Zaki fasa 'yan maza da tsewar hanya. Ya alkar rariya, ya Aliyu Aliyul a'alin Allahu, babul ilma ambatan ka zikirin Rabbu, ba abun alasanai nisa mazaje lebo a banguri diman da'iman da zan zama nemo. Ja kayansa gumbatuli ya kwashe, mai gini in bakayo da su bato zai rushe, karka kamo ganye ka je kaman tore shi. Ya imama san rai da zuciya fansa ne, ba mu bin wata hanyar da babu ku abun ne, zamani annabi ya faɗa an kyaga ne, barin ku duk wani tsanani na yanzu an ga kaɗan ne. Wallahi to fa an ga kaɗan ne. Ko da daɗi ko babu sai Imamu Husaini, ban bidar soyayya idan imami ya so ni kawai burina da Zainaba ta ganni, Imamu Sadiq Kazim Ali Rida su rike ni, dan Allah ummadu ku rike ni. Shehu Tijjani da Jiyali na ce bismillah, ga wusul Islam arifi sanannen Allah, Shehu Ahmad Futuhi mai yawan la haula, duka dan fairar gaskiya kwarai zai sallah. Gashi ma ina yin sanni turmin daga fasa ka sai an shirya, ga kabuzu na kaya a hau ka za a yi jinya, inda ya ja maka yau a raji sai ya juya, shai mai shirafa zawiyar kanan na ga hanya. Ya maula ya kara kai ni da wasu wanda ku gidan annabta, dama na saba na zo dukun ba tsabuta, ke kika yi mini sutura a zahiri da cikinta, ai da rane bayan ku umma banda bukata.